wannan kyauta ce gare ku wanda ya ce masoya ma annabi ba Muhammadu asiri dan Allah ku ce ku shine bai gode da shi ko kuma gidansa ina wanda yake so ubangiji ya dauka dauka shi shi mutum ya ce ma wannan ba sirri asiri ne na samun daukaka na rantsi da Allah in kwaya dai da irin sa daya duk wanda ya gwada albarkan manzon Allah sai bukatar sa ya yanda biya za mutum ya ce ma ba asiri bai da wahala kuma da gero ake kagan shi za a barka baya manyan malamai gangaren guna wanda suke a cikin garin Maiduguri sun san wannan sirrin idan kana so ka tattara mutane a inda kake sosai ko kana so Allah ya jawo hankalin al'umma a kanka wallahi wannan sirrin yana ɗaya daga cikin sirrin da ya buwaye kar ka zo kai abin da bai ce ba ka zo ka ce na ba ku saboda da bai baka sirri mai kyau ina malaman da suke a social media suna ta abu ɗaya har yanzu ba san su ba ku danna mana alamar subscribe sannan kar ku manta ku danna alamar ƙararrawa a channel ɗin mai suna Yaran Halifa TV. Muna gode. Ina wanda suke so su kuma su yi amfani da wani abu su samu trending Allah ya karɓi lamarinsu akan social media ko ma ina ne in kai aiki da wannan albarkan manzo Allah sai ka san biyan bukata ka tafi ka jaraba ka ga ikon Allah za ka karfin iyawar Allah suna da halifan fa da jibiya ba ka manta da ni ba in Allah ya yarda wannan geran ya fitar da kai wanda bai fitar da kai ba kamar haka ya kunsa ciki bai fitar ba shi zaka nema wannan ganyen da yake yi ga yanan za a bada sirri ana so ya fi kowane ganye tsawo gashi nan ya natsu saboda ya samu ya yi abu mai kyau wanda aka gaya mu ko ba haka ba zaka cira kwaya 100 daidai in ba kai wannan sirrin zai in kai zai yi kowane ne kai zai yi amma da izinin Allah ka cira wannan kwaya 100 ko waka kake ka dade kana yi ba a san ka ba ko wani abu kake ka dade kana yi ba a san kana yi ba dan Allah jaraba wannan cire kwaya 100 idan ka shigo gari sai ka jefo ɗaya ta baya cikin ɗarin zaka cire ɗaya ka jefo ta baya ka ce na fitar da zakar bakin duniya da idanuwan duniya kai bismillah ka shiga gidanka ka shanya shi in ya bushe a ɗauko turmi a daka a tankaɗe a ƙara dakawa a tankaɗe garin da ka samu Allah ya amfana shi ka samu nono ka rika zubawa in za ka kwanta bacci ka aji da safe ka ɗauka kai bismillah ka sha ba a san a kuskura baki in ka kuskura baki ko kayi ba zai yi ba ana yin wannan tsawon kwana 3 ka dakatar wallahi malam zaka ga yinda mutane zaka rike musu kwarjini na bala'i tun a ran da ka gama shi kuma za ka ga yinda idan duk inda ka gitta za ka ga ana yawan an fara yawan kama sunanka za ka ga ubangiji na ƙara ɗaga darajar ka tun daga ranar nan idan malami da kai a social media kana ta sirrika kana ta bayarwa ko kana kokari ba a ma san ka ba je ka gwada wannan yana ɗaya ga cikin abin da Allah ya buwayar da ni da shi ko kuma ya ƙara min sannuwa a duniya na ba ku saboda annabi Muhammadu din na annabi ya ce ya gode din na manzon Allah ya shayar tukuicin wannan sirri shine kai wa annabi salati kuma kai salatul fati idan baka iya salatul fati ba kai wa annabi salati wannan in an yi zai in an yi zai bi jahi annabi Muhammadu na ba ku saboda manzon Allah kuma kowa na ba wanda ma ba zai iya yin salatin ba ya ce ya gode ya dauka wanda kuma ya sharin ubangiji shi ma Allah ka ƙara turo mai da irin wannan karo shi ma ya karo wannan mujarraban ne wallahi in dai an yi da yardar Allah zai in Allah ya yarda zai na ba ku saboda annabi Muhammadu ku danna mana alamar subscribe sannan kar ku manta ku danna alamar ƙararrawa a channel ɗin mai suna Yaran Halifa TV. Muna gode.